na subscribe. Tambayi idan da sa'an Mahmudu ban ji yayi suna ba. Cikakke ne ya biyo ga tambayi idan da sa'an Mahmudu ban ji yayi suna ba. Sai makamin masani ka masa dokuka na yar da yawan fadin Mahmudu dan da shi ne suna. Gaban sabati Allah cikin dare har rana nayi wa annabi ba ne wa wani dan kallo ba. Allah tsaya mini karasa da ta sani baya da tsarkake mini raina da fata da kuliya da komai na faɗa Allah ya zama to aya da canja mulkali da bai kama da renawa ba. Ina masoyan ne mai muka yi wa mai alfarma bar bukata ta mi wa shugaba sha ne ba ya halatsan mali kar mu zama masu ladama musamman aiki ne wanda bai kamar kowa ba na ƙara tsira da yawa gana haban gwambayi shamakin kudura mai isar da ba ta sanyi da sada lai da sabu sun fi kowa matsayi kamar abubakari wanda bai kamar kowa ba. Kai nake fari sidi kai rana kai ka nuna Mahmudu ne abin nema na kai ka cece ni sharu na jambulo gata na kai ka saita ni ba zan ki godiya zalla ba. Assalamu alaika abuwa Aisha ayoyi sani dai annabi sani dai da daukar nauyi kowa matacce kai ne a ra'ayi kogin matsayi daga kanka girma ya tike ba za a bai kowa ba. Na da mai shi ba zan tsaya ga dan kallo ba kowa na kwali ne da hani ba dai tsara ba kowa ka dauka ka gwada kwarai ba dai cibcib ba girma na annabi ne ban fada da kokonto ba warakar rabayi san ka ya fi kaunar kowa sannu wanzan je ka buwa ya sarkin baiwa ya buwa ya yi a aziz ka ga ta kowa ta ga ta yi wuya don baka yi kamar kowa ba. Mai isar da ba ta buya alhajin Allah ka wuce a yi makarya ne mukamai da yawa tilazabar mahanya bisa inda ga ka tobate karko ba kwalliyar Allah ka wuce a yi ma gyara arzikin Allah sha yabo cikin attaura wa ilawu yake tabbadi cikin zabura babu littafi wanda ba da kai ya zo ba in akwai wani tamkar ka ban biye suna ba wanda Allah ya yi maryamo da ayoyi ba wanda Allah ya yi sha saman kowa ba kamar ka babu ba za a baka sa'o'i ba ba a gure ka ba a sanin ka komai nisa kowa ya ja ma Mahmudu za mu dau mafansa girman ka ne fa kaka ta ko ina yayi rasa babu mai jama ba munafiki tsantsa ba. Assalamu alaika ubangidan yan birni assalamu alaika miken da baya muni sallama ta gare ka da ainihin aini bisar wani ba za ya tashi don girma ba bisar wani bai samu darajar ceto ba bisar wani bai shiga ƙasa ya yi gyara ba bisar wani bai shiga wadda ta yi sanyi ba bisar wani goman saban da ya yi kamshi ba bisar wani bai ji sha saman kowa ba wanda an ce marmarin zuwa a manzanni ba wanda ya zama togar kuwa ga dabbayi ba wanda Allah ya yi sha saman kowa ba wanda Allah ya mai da shi abin duba ba banda annabu
waye bai taɓa yin sabo ba. Sannu mamaki dole ne a bi kar kallo, sannu mai sa'ar nasu dinga yin kololo, sannu sarki ba a tare ka in ka bullo. Mai gida tafi dole ne idan ka bullo, mai gida buɗa dole ce idan ka bullo, mai gida bar ma'ana ka karmi zama yan kallo, mai gida yau maƙiyinka ne cikakken dolo. Tafi kowa nutsuwa da kwarjini ɗan gata, tafi kowa iya tafiya uban managarta, sannu basaraken rabu kai ka zamto mafita, sannu jagoran kaunar mazar mata, manufar Allah ka wuce a yi marata, ya manzanni kai kadai ya baiwa tuta, babu sa'an ka kauni dole in yayata, in akwai sa'an da banga yayi karko ba. Wanda Allah ya ce da shi masoyina ba, wanda an rantse da garinsu don girma ba, wanda Allah ya yi maryamo da surori ba, wanda an ba shawadu na tambarin girma ba, wanda an ba shabin da ba a bai kowa ba, wanda an ba shabin da ba a bai kowa ba, wanda an yi masa hatimi a baya ne ba, wanda ya je sama da a ba shi wani sako ba, don wanka bai burge rabi ya yi yabo ba, wanda ya zama gatan mala'iku har ni ba, wanda an rantse da asuwaki ne ba, wanda ya ci gashin kansa don cikar girma ba, wanda an rantse dokunan sabbai ne ba, wanda ya kalli lauko cikin bacci ba, wanda ya kalli lauko cikin bacci ba, wanda ya gine waye idan makagi ne ba, wanda ya ta sallah a sama don girma ba, wanda ya ta sallah a ƙasa don girma ba, wanda zuri'a dai ta zama wa bar nema ba, wanda ya je fadar ilahu don matsayi ba, wanda sun gaisa shi da rabu don girma ba, wanda Allah ya ambace shi kyakkyawa ba, wanda Allah ya ambace shi zaɓaɓɓe ba, wanda Allah ya ba shi kyan da bai tsara ba, la ilaha illallah ba da shi ta zo ba, wanda Allah ya ce da shi ya amini na ba, wanda Allah ya ce da shi masoyi na ba, wanda ya sanya wuta ta daina yin zafi ba, wanda Allah ya yabu wani bayan shi ba, sannu gwarzo mai kinka ya zaman dolo, wa ya zama gatar rabana idan ba shi ba, ko bukata ba ta zuwa idan bai so ba, rabana baya kuwa idan bai so ba, ya fi kowa guri ba wai da ka na bado ba, ya fi kowa kyawun diri ta yan da duba, ya fi kowa gun tausayi ba zan karya ba, ya fi kowa nasaba ba za a kushe nan ba, wa yake kyautar ilimi idan ba shi ba, wa yake kyautar lafiya idan ba shi ba, wa ya tsaga wata ka ba biya ba shi ba, wa yake yafe zunubi idan ba shi ba, wa ya sa rana ba ta kara yan zafi ba, da abin da yake so ba za a wofantar ba, babin da ya ce wa ilahu bai zantar ba, shi kadai ne Allah ku bai yi martsawa ba, bai hukunci an ce da shi akwai gyara ba, shi ba suke ne bai zama ginin yumbu ba, gaskiya annabi za a yi wa ba kowa ba, gaskiya annabi kabuwa ya ko ba so ba, gaskiya annabi ne abin yabo ba wani ba, shugaba nan abaki a bani ɗakin kwana, shugaba ni kai za na yi wa baitoci na, shugaba mutan Madina ne kukana, tashi tare da kai ne kawai abin nema na, shugaba kai mini sitirar ka ne gatana, shugaba in ka so ganka yau bacci na, shugaba kai mani lamani cikin bege na,
shugaba barna da'irar kalfarina, shugaba matsala ta bar ni ga kukana, shugaba babana a ƙara jamar kwana, ƙara na shi ta ko'ina da kai yai suna, da abokai na kar su barka ya maulana, dulbe su cikin sitirar ka garo kona, kwari ne na ka na shagasharu da bai tsara ba.